Masu sauraro barkanmu da warhaka. A wannan ƙarni da muke ciki ko in ce muku a wannan ƙarni da muke ciki na 2023 mun ji raɗe-raɗin cewa in sha Allahu Baba Buhari zai wuce Esther Dame. Ayo! Hey! Don wata yunwa nake ce ziya za a mu samu kalma. Ai mu gode Allah. A dole mu gode ma. Ta, ni fa labarin ni fa duk magana ma fa da kuke kawai sauraron ku nake. Wannan ce nake ma an ji kyakkyawan labari in ga Allah ne ya soka da kan. Ai zaka ji lokaci kankane ne. Abincin ka samu so ɗaya ma fa abin kirki. Wani kana so abu. Ai ni yanzu so nake ma an ji kyakkyawan labari in ga Allah ne ya soka da kan. Ai zaka ji lokaci kankane ne. Sauran ɗan lokaci kankane. Allah nuna mana lokaci. Sauran kankane Allah za mu yi. Ka gode. Naira biyar ba. Wani ya ma sati bai samu kuɗin rago. Labari da dumudumin sa. Hey! Baba Buhari ya ce daga next level zai haye can tsara level. In ji ubu. Riga ka jalla kai kai. Baba Buhari he yayi. A koyo ku don koyo kama dukana. Insha Allah he ya wuce. Kawai an faɗa din. An faɗa din he ya tsara level. Baba Buhari he ya wuce insha Allah. Ba yanda za a yi. A ce ba zai wuce ba. Ayo! A gidan uwarwa za a ce sai ya yi iftara level. An ce wani talaka sai ya ci jami'a. To ni a wani level ma baƙan miya na ci. Ayo! Ku shiga tashar mu mai suna Hausa Arab Rapper TV ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sababbin ayyukan mu za ku gani.